An gaishe ku jama'an Baihan. Sarki mai Daxus ya gaishe ku. Sarkin sarakuna babban hadimi na Barbuna ya gaishe ku na Barbuna. Sarkin sarakuna babban hadimi na Barbuna ya gaishe ku. Barkanku da zuwa wannan rana. Barkanku da zuwa. Barkanku da zuwa. Ƙara haskaka mulkinka. Mun zo mu yi bauta a Balbuna. Ban ga dabbobinku ba. Dabbobi suna baya ba su ƙaraso ba. Mun zo da tumaki guda 20, shanu guda 3 da kuma raƙume guda 1. Kun yi ƙoƙari, godiya miki. Wannan karan kun kawo kayan da ya fi na bara. Ina maga takarda. Za ka tsaya sai ka ga ƙarasowa kayan. An gama. Sai ka rubuta abubuwan da ka gani. Sarkin Habin da na Ruma duk sun hallara. Suna masauki, na shirya mana abinci. Godiya miki. Godiya miki. Wancan ɗanka ne? Ɗana ne. Haka nake son ga ɗan sarki. Wanda duk tarin dakarun sarki baya mai kurjini. Haka ne. Ka dubi fuskar ɗanka. Ba shi da tsoro ko kaɗan. Dama a ce nima ina da ɗa. Mai irin kurjinin shi. Samariya sunanka? Ana tambaya ka dan Samariya sunanka? Sunansa Tamlika. Ai duk shekara da shi muke zuwa nan Daxus domin yin bauta. Ba na rike sunan dan sarki. Ku kanku sarakunan ba duka na rike sunayenku wanda sai karkashin mulki na. Ina son ka sani Tamlika. Karfin mulki na yafi na ubanka. Daular mahaifinka a karkashin mulki na yake. Ubanka ya sauko ya gaishe ni. Amma kai kana sama baka sauko ba. Ina neman afuwa kuskuren da na aikata. Takawa ka lafiya mai Barbuna. Babban hadimi na Barbuna.